dumin-duminsu da suke fitowa kai tsaye daga hukumar INEC. Shugaban kakaki hukumar INEC ya fitar da sabuwar sanarwa yanzu nan, inda yake sanarwa da gwamnatin Buhari kan cewa zai aika ta kotu saboda ta dakile kudaden waɗanda suka yi mata aikin zaɓe na wucin gadi na shekara ta 2023. sai dai kuma har kawo yanzu dai an tabbatar da cewa ba a biya mutanen da suka yi aikin zaɓe na wato dai shekara ta 2023 ba, wanda har kawo yanzu dai ana gab da rantsuwa a wato dai sassan jihohin Najeriya. Kafin ce ni abin za ka nan kalla kana yi ɗaya daga cikin irin waɗannan ma'aikatan na wucin gadi na jihar Kano ya shaidawa gidan jarida na BBC cewa a jihar sa kadai akwai mutum 80 da waɗanda ba a biya su wato dai wannan allowance din ba. Akalla ka samu kamar a gan samu minti ɗaya.